مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دنيا lahira babu irinsa a halitta san babu kamarsa Sayyidi Ahmad ne sunansa Allah ka daɗa mana ƙaunarsa manzan Allah. The kind of concentration that I got on my religion, Islam is my religion. Pop, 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 I made my decision. Listen up, God on my mind, I also got my money on my mind. Story of my life. Time after time, life is too short, is a sign. Every other day, I hustle on my grind. Ba wanda nake so a duniya sai annabi, sai annabi. Let me say. Ba wanda nake so a duniya sai annabi, sai annabi. Dan gatan Allah ne kai. Annabi, annabi, ya annabi. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دنيا lahira babu irinsa a halitta san babu kamarsa Sayyidi Ahmad ne sunansa Allah ka daɗa mana ƙaunarsa manzan Allah مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم babban zance ne rasulullah aminullah kai karshe ne duniya ta gane a raba mu da ma'aiki ai zance ne kai muke wasallati kana raya kwarai da kai wa fati Allah dan girman zati ka hada mu da ma'aiki har aljanna مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دنيا lahira babu irinsa a halitta san babu kamarsa Sayyidi Ahmad ne sunansa Allah ka daɗa mana ƙaunarsa manzan Allah duniya lahira babu irinsa a halitta san babu kamarsa Sayyidi Ahmad ne sunansa Allah ka daɗa mana ƙaunarsa manzan Allah. G-Fresh Alamin Connell's Death Material alongside Alamin G-Fresh. What's happening, man? It's that mega producer, on that big mega mix.